Baby kwana biyu na ga sai wani sai da press kike me sirrin Allah kuwa wallahi nisan sanyin na yasa sai baki muke kawai Allah ko wallahi gaskiya ka ya gari ya kwana biyu kana lafiya kalau ya jin dadi wallahi jin dadi ya san God have mercy upon sorry. What is going on? Biyo nan ga su kurame ga kuma almajirai ne. Da suna da canji da sai a ba su. Da suna da account number sai a tura musu ko 100 ne ma. Wallahi ina magana. Account number za a baka yanzu? Account number na ce. Yanzu fa kai magana oga. What is going on? Allah ka taimaka mana tun zama mutu ba. Allah dan annabi ka dawo magana. Yanzu fa kai magana. La ilaha illallah. Wallahi dan kutumar uba ne. To kai 100 fa. To in ba haka in ban warware ba za a samu 100. Tsaba kai ba ka da mutunci. 100? Ina jin fa da abun fa da yake wakana. Ni ma fa ba kurman bane. Ai ba cutar ka zamu yi ba account din ka da zan bayar. Wannan account dina. Account din ka mana asara ina jin yi fa. To ya kashi ya za a yi.